kana jin duk wani abubuwan da yake faruwa kana gani ban sani bane nonsense. Ya Usman Faruk ne ya dau mummunar gaba ya sa a tsakanin ni da shi. Idan har ya ganni kyamata ma yake ji sai ya ta guduna, ni kuma ban san me na mai ba. Ina son ki sani a duniya baki da kowa da ya wuce ni dinnan ni kadai da kika rena. Okay, that's great. Har ke kina tsayawa akan ɗa namiji yana ɗaga miki hankali. Kar ki manta fa ɗa namiji ba shi da garanti. Network har ya fi shi garanti. Sanin masoyi da gaskiya sai masoyi tabbas. Najib, Faruk, gaskiya yau ba na jin zuwa training. to me faru kuwa? Ba na son ka son kwallo. Ai wannan din ma yayi. Kawai mu shiga batun payment kawai. Najib, gaskiya kamata ka ba abokinka shawara akan Farida. Don a gaskiya tana cikin mawuyacin hali. Ya kamata ya fi mata haka. Faruk, wai shin me ya haɗa ka da Farida ne? Kuke wannan mummunar gaba? Mu bar wannan maganar kawai. Na yi shiru, na yi zukun na samu kuɗi da ke da ƴarki. Amma ba ki sani, duk abin da kuke koyi zai bayyana. Sanin masoyi da gaskiya sai masoyi tabbas. Dan gwari! Daga ina kake nake ta neman ka tunki da kanka. Kula jiya na shiga bayi ni na yi kashi. Shine na doka toilet paper na goce na zubura wurin. Kai pumping din ruwa ya sauko. Idan ya sauko, kai flushing din kashi. Ajiya me ya kai fulo bayi? Kai, da Hausa wanda ke wannan suke cikin garin nan su Faruk su rasa wanda za su ɗauka sai ɗan burkutu? Sanin masoyi da gaskiya sai masoyi tabbas. Faruk, sanin kanka ne, gangan jiki ba ta iya ruwa sai da ruwa. Faruk, na riga da na kuɗaita wa zuciyata san zama da kai na har abada. Na, ga Faruk ɗin. Me mashin wait mana!